Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Sunana Maryam Mustapha. Idan baki ne ku, sannunku da zuwa, kuma kada ku manta ku danna subscribe, like, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau na gayyato wannan shahararriyar mai kwalliyar wacce aka fi sani da Dogaras Glam, za ta koya mana yadda ake ɗaurin ɗankwalin turban wanda za a iya yi da atamfa, lace ko kuma raw silk. Malama Hafsa, sannu da zuwa. Yawa sannu. To Malama Hafsa, za ki iya gaya mana sunanki na asali? Sunana Hafsat Uba Idris wacce aka fi sani da Dogaras Glam. Ok, to Malama Hafsa yau za ki koya mana ɗauri kala 4 na turban, dai ba matsala. Ba matsala insha Allah. Yawwa, to za ki iya gaya mana brief, za ki iya ba mu brief introduction akan yadda aka kika fara kwalliya? To gaskiya ni dai tun ina secondary school SS haka na taso da san makeup. In ta yi tun ina yi baya kyau, ina yin jagiran nan guduma. Ina yin jagiran nan kamar guduma haka kawai ko an ce ba kai kyau ba abun baya damuna, kawai ci gabawa nake yi da a haka har Allah ya zo ya ɗaukaka ka iya. To masha Allah. To jama'a, kun ji brief introduction ɗinmu da Dogaras Glam. Ku biyo mu don ganin yadda za ta koya mana ɗaurin ɗankwalin turban. Farko za ki saka abin da ake ɗaura ɗankwali da shi, ki nannaɗe. In kika nannaɗe sai clients ɗinki ta dafe miki gefen, sai ke kuma ki murmurɗe shi ta baya, sai ki fito da side ɗaya, sai ki ba clients ɗinki ta rike, sai ki kara fito da side ɗaya ki murmurɗa shi. In kika murmurɗa shi kika gyaggyara shi, sai ki ɗauro a gaban ɗankwalinki. In kika ɗauro a gaban ɗankwalinki ya fito, sai ki cusa a inda abin ɗaurinki yake wurin, sai ki gyaggyara shi, sai ki kara ɗauko ɗaya side ɗin, nan ma ki murmurɗe shi ki gyaggyara shi, sai ki cusa ɗaya side ɗin. Kenan ɗaurin ba wahala. Yau wato kun gani, wannan shine sakamakon ɗaurin namu na farko. Wannan ɗankwali biyu muke bukata, da raw silk da ɗankwalin lace. Gashi nan za ku gani na ɗaura ɗankwalin raw silk a farko, na sa shi na yi steps guda 5 da shi, sai na sa ɗaya na lace ɗin, na yi steps da shi, navy da shi sosai kuna gani. Sai ku ɗauko ɗaya ɓangaren raw silk ɗin, sai ku ɗaura akan lace ɗin, sai ku gyaggyara shi, shi ma ku yi steps da shi. In kuka yi step da shi kuka gyaggyara yadda ba zai zare ba, sai ku ɗauko office pin sai ku saka a wurin, sai ku gyaggyara shi, ku ƙara yin steps da shi. Gashi nan kuna yin steps, kuna saka pins, kuna steps, kuna saka pins, sai ku ɗauko ɗaya side ɗin na lace, sai ku ɗauro shi akan raw silk ɗin. In kuka ɗauro shi akan raw silk ɗin, sai ku dawo da shi ku ba clients ɗin ku ta rike. In kuka ba ta rike, sai ku ɗauko steps ɗin lace ɗin, sai ku fara jerawa. Ku jera kuna steps haka. Kuna yi kuna gyarawa, saboda in bai zauna sosai ba zai zare. Tabbatar da steps ɗin ya jeri yadda ya kamata, in ba haka ba zai zare. Gashi nan ku jejjera, sai ku karbi wanda kuka ba clients din ku ta rike, sai ku murɗe shi ta baya. In kuka murɗe shi, sai ku ɗaura akan gashi, akan ribbon ɗan mutum yanda zai rike ɗaurin sosai, sai ku dawo ku gyaggyara ɗaurin. Shi kuma bayan raw silk ɗin, shi ma murɗe shi za ku. Idan kuka murɗe shi, sai ku ƙara ɗauro shi a ɗaya side ɗin kan mutum, sai ku sa office pin ku mammatse shi, sai ku rirrike shi da office pin yadda ba zai zare ba. Wannan shine results ɗinmu, wannan shine sakamakonmu na biyu. Ɗankwalinka a tsaye ka raba shi gida 2, amma kar ya kai na baya, kai ya kai na gaba tsayi, sai ka ɗauro shi a bayan kan mutum. In ka ɗauro shi kai V da shi a gaba, sai ka samu office pin sai ka matse tsakiya, saboda kar ya warware ko ya kwance. Sai ka ɗauki side ɗaya ka sa shi a baya, side ɗaya kuma ka dawo da shi gaba, sai ka rike side ɗin da ka dawo da shi gaba, ka yi steps ɗinka da shi. In ka yi steps ɗinka da shi, sai ka sa office pin sai ka matse, saboda ka steps ɗinka ya zare.
in ka saka office pin sai ka ɗauko ɓangaren bayan wanda ka tura shi bayan sai ka samu pin shi ma ka sa ka matse shi saboda kar ya zare. Sai ka bude inda ka sa pin ɗin nan naka sai ka warware shi. In ka warware shi gashi na ya warware ya bamu wani step, sai ka samu ɓangare ɗayan sai ka murɗe shi. In ka murɗe shi sai ka mayar da shi baya. In ka mayar da shi baya, wannan na bayan sai ka dawo da shi sai ka yi steps da shi a tsakiyar kan mutum. Shi ma ƙarshen shi sai ka samu ka mummurɗe shi. In ka mummurɗe shi ɗaya ɓangaren ma sai ka samu ka mummurɗe shi. Sai ka samu pin ka saka saboda kar ya warware. Ɗaya ɓangaren ma sai ka samu ka sa mishi office pin shi ma saboda kar ya tashi. Sai ka bubbuɗe shi. So wannan kun gan shi shine sakamakon mu na uku kenan. Wannan ma ɗan kwali biyu muke bukata, da na lace da na rosok za mu yi amfani. So na lace ɗin shi za ka fara sakawa a farko kai V da shi a ɓangare ɗaya. Sai ka fara jejjera steps ɗinka. In ka gama jera steps ɗinka sai ka ɗauko ɗaya side ɗin sai ka ɗora akan ɗaya V ɗin sai ya baka V sosai akan ɗan kwalinka. Shi ma ka fara yin steps ɗinka kana yi kana gyarawa kai ya zare, kana yi kana gyarawa kar ya zare. To in ka haɗe na farkon da na biyu sai ka ɗauki office pin ka saka a kai. Sai ka fara yin steps gefe da gefe, gefe da gefe. Kar ɗaya ɓangare ya fi ɗaya ɓangare, gefe da gefe sosai. Sai ta juya maka sai ka sa pin a bayan saboda kar ɗaurin ya zare. Sai ka samu ka rurrufe bayan gashin mutum in baya so, amma in yana son gashinsa ya fito za ka iya ban mishi a buɗe. Ka gyaggyara dai. Ka cuccusa a cikin ɗan kwalin yanda ba zai fito ba. Ka samu office pin ka matse shi zai zauna sosai akan mutum. Sai ka ɗauko na biyu sai ka yi steps ɗinka da shi a hannunka. In ka gama steps ɗinka da shi sai ka ɗaura shi akan ɗaya ɗan kwalin. In ka ɗaura shi sai ka gyaggyara steps ɗinka saboda kar ya zo ya warware ko ya zare. Sai ka ɗauko ɗaya ɓangaren sai ka murɗo shi ka fito da shi waje. In ka fito da shi waje a haka za ka fara buɗe shi kana sa office pin kana buɗe shi kana sa office pin kana buɗe shi yanda zai maka rose ɗin nan ya fita sosai da sosai. Kana gyarawa kana sa office pin kana har haɗo shi ka tattaro shi ka matse sai ka sa office pin a kai. Ka tattaro shi ka matse sai ka sa office pin a kai. Ka tattaro shi ka matse sosai sai ka sa office pin a kai. In ba haka ba, in bai matsu sosai ba zai iya kunce maka. A haka za ka yi kana gyarawa one by one za ka bi shi. Kana gyarawa kana cukurkuɗe shi kana sa pins ɗinka a kai. Ka kama gefe da gefen shi na farkon da na bayan za ka haɗe su yadda ka aga cewar mahaɗa ce. Haɗe su za ka yi sosai sai ka sa pins ɗinka a jiki. Sai ka juya ƙasan kan mutum sai ka haɗe shi ma nan ma da office pin sai ka samu ka ɗora ɗaya ɓangaren a jiki sai ka haɗe ka matse shi. Ka samu pin ka saka a wurin sosai yanda rose ɗin zai yi kyau ya fito yanda ya kamata. Sai ka kamo daga bayan nan ma ka samu office pin ka sa a jiki. Sai ka gyaggyara shi duk inda ka ga yana buƙatar office pin nan ma ka sa shi a jiki.
Instagram ta koya mana yanda ake yin turban da dankwalin atamfa, lace da kuma na raw silk da kuma na yadin material. Ina fatan kun karu kuma za ku gwada gidajen ku. To malama Dogara, mun gode da kika amsa gayyatar mu kuma kika zo kika koya mana. Ba komai, ni ma na gode sosai. Kada ku manta ku following ɗinta a Instagram a Dogara's Glam, zan saka link ɗin page ɗinta a description box. Ku following ɗinta don ku ga ƙayatattun kwalliya da kuma ɗauri da take yi. Na gode.